Hajiya Ladidi Fage dole za mu gaya miki gaskiya, ko da a ce ita gaskiyar tana da ɗaci. Idan ɓera ɓarawo ne da dawa ma tana da wari. Kafin na zo kan wannan maganar, jama'a jiya na yi bidiyo akan Hajiya Ladidi Fage, halin da take ciki, kuma daga jiya zuwa yau alhamdulillah bidiyo ya tafi viral, har ma mutum biyu sun kira ni a waya, wata hajiya da kuma wani mutum, wani alaji, akan za su taimake ta. Kuma na kira ta a waya na gaya mata cewa akwai waɗanda za su kira ki da Allah ki ɗaga. Sannan kuma sakamakon wannan bidiyon har yanzu a masana'antar Kannywood an sake tura min wani bidiyon ta na cewa bana wannan baiwar Allah fa muna taimaka mata, wallahi muna yi, amma ita ce ta kasa nutsuwa. Yanzu kun ga wannan bidiyon, kun gani ko? To kun ga wannan bidiyon ba ga irin ta ba. Sannan kuma jama'a akwai wani abokinmu a masana'antar Kannywood din, Sani Kandi. Duk wanda yake Kannywood, sai dai in sabo ne kai ko sabo ne kai, ka san waye Sani Kandi. Sani Kandi sound man ne kuma producer ne, kuma Sani Kandi mutum ne mai jajircewa. Sani Kandi ya kira ni a waya, na ga bidiyon ka, wannan bidiyon naka wallahi wannan baiwar Allah ana mata, saboda yanzu haka maganar da nake ma da Aisha Humaira da Hadiza Gabon sun yi magana a tsakaninsu cewa ya za a yi su taimaki wannan baiwar Allah. Kuma yanzu haka abinda ban tambaye Sani Kandi ba shine, shin already sun taimake ta din ko kuma za su taimake ta? Saboda Aisha Humaira, Hadiza Gabon, wayannan mutane kowa riga da ya san in dai suka ce za su taimake ta, to taimakon ta za su yi sosai, za ta yi fita da fitarta. So ban sani ba ko sun taimake ta din ko kuma za su taimake ta. Idan ba su taimake ta ba, ina kira ga Aisha Humaira, matar Rarara, da kuma Hadiza Gabon, kamar yadda Sani Kandi ya ce min kun yi magana tsakanin ku akan za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku taimake ta. Dan Allah dan Annabi ku taimaki wannan baiwar Allah. Duk da ma dai domin Allah kuka yi, amma tunda aka gaya min, ni wannan yanzu fitowa da na faɗa a social media ba riya bace, kuma ba ku kuka sani na fito ne magana ba. Ni ne na ji daɗin wannan wayar da muka yi da Sani Kandi, abin ya burge ni, nace to ni ma zan fito ne video. So Allah ya saka muku da alkhairi, Aisha Humaira da Hadiza Gabon. Kuma duk wanda yake da niyyar taimakawa Hajiya Ladidi Fage, kofa a buɗe take. Lambarta ni zan baka lambarta idan na tabbatar da cewa taimaka mata za ka yi. Sannan kuma jama'a yana da kyau ku sani fa, saboda wasu mutane suna cewa wai me yasa 'yan Kannywood yawanci idan suka zo wannan mataki sai an taimaka musu, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ba haka bane wallahi. 'Yan Kannywood da yawa waɗanda suka tsallake, waɗanda suka tsira, waɗanda suka canza rayuwarsu, suka yi arziki. Amma mun zo wata duniya ce wacce idan mutum yayi abu mai kyau ba a damuwa da shi, sai mutum yayi abin da ba shi da kyau. Ma'ana wannan halin da wasu daga cikin 'yan Kannywood suke shiga ciki na taimako, na rashin lafiya, ayi kaza, shine yake zama muku abun magana. Amma abubuwan alkhairi da kuke cin karo da shi ne 'yan Kannywood, wannan ba ku damuwa da shi. To haka duniyar take. So saboda haka jama'a wallahi sai mun tsarkake zuciyarmu. Kuma Hajiya Ladidi Fage, wannan bidiyo dan Allah dan Annabi ki a Justin na wasu abubuwan. Mun san cewa lalle babu ma tana jawo wannan, kuma kina da larura, ba lafiya ce da ke ba. Dan Allah ki natsu. Idan kika yi concentrating, kika natsu, wallahi akwai da yawa mutane da suke so su taimaka miki. So da wannan nake sake yi wa Hadiza Gabon godiya da ke da ita Aisha Humaira. Allah ya saka muku da alkhairi.